Banda kin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah inda dai da rabo ni Faruku Fatima ke zan dauka abin da yasa na tara ku nake ina son mu zauna da ku ina so ne in muku bayani kan matsalar da nake gani yawanci take ta faruwa cikin gidan nan wanda ni a tunanina da ni da ku da abu ɗaya muke idan matsalar nan ta faru ko ta same mu gaba ɗayan mu ne idan ko muka taru muka yi kokari muka dinke ta ta mu ci da haka ina son dan Allah ya zama na to kun mai da hankalin ku akan yaran nan ba na son in rinka ganin rigingimin su domin na fahimci cewa yawanci rigingimin da suke yi ba su wuce matsaloli irin na kuɗi ba ni kuma kun sani banda matsala ta kuɗi duk sanda aka ce ɗana yana da buƙatar wani abu na kuɗi ni banda matsala da wannan da haka ina son dan Allah ku kokari ku bada gudunmuwa ku sosai wajen duk abin da zai biyo baya ya zama na to in na fita tamkar ina nan ne in je in dawo in tarar da gidana cikin aminci da salama an gane wannan kuma na so in sanar da ku da wuri sai ayyuka suka yi yawa tunda na fita office ban samu damar zama ba to dama ina son faɗa muku ne goben Allah kai mu zan yi tafiya zan fita kasar waje kuma zan yi saki biyu kafin in dawo dan a yanzu haka na riga na yi booking din flight ina a riga an mun booking din komai so goben Allah kai mu zan tafi ina son kan Allah ya dade ni ya zama na to tamkar ina nan kula da yaran nan yanda ya kamata an gane wannan to masha Allah Hajja Zinatu me zaki ci to alhaji mu dai fatan da zamu maka Allah ya kai ka lafiya ya dade kai lafiya amin kuma insha Allah zamu zauna lafiya zaka daka sabu lafiya babu abin da zai faru zamu kula da ƴaƴan nan insha Allah za a hada kai madalla Hajiya Khadija take ci wani abu ne to Alhaji Allah ubangiji ya kai lafiya ya dawo da kai lafiya amin ya Allah amma ni wani abu da nake gani Alhaji wannan yawan bawa yaran nan kuɗi kana ga zai ja musu matsala ba Hajiya Khadija kullum ina hankalar da shi dan zamani idan baka yi kokari kai controlling din shi da biya masa bukatunsa to daga nan fa yaro zai samu kafar da zai je yayi wani abu kwaci duk abin da za a yi ya zama na to rigimar cikin gida ta fi a farki idan aka abin da a dinke ta shi ne kawai wannan ba wani abu bane wa insha Allah ƴaƴana ba za su lalacewa
da ake ganin cewar wani abu zai ke biyo ba ku dai a matsayin ku ne ku kuka tsuguna ku kaje su ku yi su adda ni ma ku ta ni da adda sha Allah samu hada Allah ya tsare ku amin ya Allah Allah ya muku albarka Allah ya muku albarka na gode sosai ما هو الذي يجري في هذا المكان؟ أنا أقول لك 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 Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahira Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah bi ni'mati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine. To malam, zamu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu. Da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV mutane suna cewa akwai maganin shi shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki to game da cutar HIV duk wanda yace maka babu maganin ta to Allah ne bai hada shi da maganin ba idan kuma ka zo cibiyar mu bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne to magana ya kare Maganin muna bada shi tsawon wata biyu ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka zaka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu dauki maganin mu baka. Idan kana Kano ne zaka zo office din mu gwada ka mu ga adadin cutar, idan kuma kana wani gari ne zamu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne office din mu ko kana Niger ne office din mu to zaka zo har office ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka a dauki magani a baka bari ku ga yadda magani
wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka idan muka hada maka zaka rabu da cutar gaba daya cikin izinin Ubangiji. Inde batun HIV ne wannan shine maganin ta. Masha Allah. To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i. Wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurar su? Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i masturbation kenan, masu yin wasa da gaban su. Ga ɗa namiji ga kuma ƴa mace. Illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce zamu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to zamu dau lokaci mai tsayi, amma zan fada muku kalilan daga ciki. Yana hana aihuwa, yana taba kwakwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su kankancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Daga je ka ta magunguna kala-kala ma ka dauka an maka sihiri ne ko san mu ko wani abu. To ba wannan matsalar bane, maganin istimina'i ya kamata ka nema domin kai flushing din problem din da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar sassauci muna da maganin sassabi da wanda zamu hada maka kai amfani da shi ka rabu da cutar gaba daya. Bari nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne wannan ne muke dauka muke bata. Shi kuma ɗan namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa duk zai flushing din su gaba daya. Da izinin Allah. To malam, cibiyar ku ta sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna bukata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku? Wato ga wanda yake Nigeria, muna cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman Bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake kasar Niger kuma zai same mu ne a Mara'i, gidan ruwa, saman Bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura sakon mu ana tura shi insha Allah yana isa cikin kankanin lokaci. Bandakin ku kun sani, soyayya ka ta gyara gurin Allah, inda dai da rabo. Ni fara ku Fatima ke zan dauka. Yarinyan nan ce dan barau ba. Ga za ku.
Malam Faruk me gadi lafiya na ganka cikin damuwa ai dole ne ka ganna a cikin damuwa saboda kaga an ji a dakin hajjia an yi sata ni kuma wani abu ne yake min cikin falon bawa zuwa ne ina gode gode Aisha ta ce saurayin ta zai zo yafi ba ko na shiga ina goge goge ashi an shiga an mata saki kuma kin tana fituwa ba daga guwa ce ni ya dauka mata Allah ga kuma mara duka ban maka bayani akan me yasa ya jira ka amma na san kana da kin me yasa ya jira ka sarka ta nan ne ma na rasa a cikin daki kuma ina da yakin za ka bincika ka ga wani dauka eh yanda cikin ikon Allah ba mu dai muke ba Allah shi yake yi zamu fada mai kuma zamu duba insha Allah abinda muka gani zamu fada miki a cikin gidan nan aga dole an har gidin shi cikin dafa kuma gashi ɗan matan gidan nan kowa zargi na suke wannan bakan magana ta daban wannan ba magana ta daban yanzu dai in takeice ma Alhaji ake jira ki dawo daga tafiya a gaya mar ni ne sata kaga ban san hukuncin da zai yi kenan dole ne in dama ai ko ba haka ba kar ka damu in dai wannan matsalar ce zan yi kokarin ganin dukkan matan da suke gidan nan suke takura ma zan yi kokarin ganin na kawo da wannan matsalar insha Allah Hajiya yanzu Alhaji dai magana da nake so mu yi ma yanzu na ga su Hajiya sun kira wani malami suna sama wai zai gaya musu wanda insha ta malamin irin na duba haka ka je ka same shi ka azo ai bani a gidan nan bare no to kar ka damu ina zuwa Hajiya Bani dakin ku kun sani soyayya ka ta Wai o ga marinin nan take gani kai ba kai kake mun sha wanta ba marinin nan take yayin ya karama salo tana ba mu wahala lawo ga wani na ta tace shi mata ga wasu ki ga karama yarinin nan tana ba mu wahala haka mu bita nan ina tunanin zan sani bani dakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rawo dai alhamdulillah akan abinda muka duba muka gano mun gano wanda ya dau miki sarkan nan da dar Allah wa kenan fara mana sunan sa to da dar Allah dai abinda muka gano ba kowa bane ba shine kai waye wannan aja wannan wani ne ya shigo mana guri ko sallama babu yaro na ne Naru, baka da tarbiya ne?
wannan yaro mara tarbiya haka ka shigo mana guri ko sallama ba ka san darajar manya suna zaune suna magana ba. Mami, wani wannan waye ka shigo gidan nan? A to su iyayenka ne. In ka musu rashin kunya ba matsala. Mu malamai ne. Yanzu idan ka matsa za mu iya shanye ma kafa ko hannu. Ai dole yanzu yana hargagen banza. Ai shi barawan ya san kansa. Kai, mu muka haife ko kai ka haife mu? Da zaka zo ka tsaya akan mu kana mana faɗa. Na kira mutum ka zo ka fashi gaba ka riƙa faɗa. Mami, duk fa irin waɗannan malaman tsubbo su ne suke yaɗa rigima. Kuma me ba ni na kira shi ba? Ko kai ka kira wani? Ka take hargun Allah indare darawo. Banda kin ku kun sani soyayya ka ta gargun Allah inda dai da rabo ni fara ku Fatima ke zan dauka inde wannan ne ka baka da matsala sai ka kana malam ni ban da wani matsala tsaurin alaji idan na fusata ana samun matsala wai kai saboda ban taba ganin ka cikin gidan nan eh Allah ya taimake ki ni ne sabon mai garin da abban ku da ka cikin gidan amma ka bayani akan dokokin gidan? A'a ba wanda ya faɗa mun. Me alakar ka da yata Fatima? Kai wani irin tsakikin kauye ne? Bokan dare kai? Duk wani motsi na ku a cikin gidan nan babu wanda ban sani ba. The family crisis is a situation that marks a turning point in a family. When things cease to go on unusual in the family as a result, some certain situation are chance going on to the family. Kin san mutumin ne inda na kwalkwara mai wonin kuwa? Ai ba zan zauna in dinga mutum wannan bayanin ba. Ai zaunar da shi ne na lissafa mai dokokin gidan nan tas. Na tara ku ne saboda wannan mutumin. Bani da haƙƙi. In a way of managing the crisis, family should plan and prepare for the properly before each new arrival of the chaos. Involving in something aspect shall be a danger. Bani da haƙƙi. To fa inde babu wanda ya shiga, sarka ta ne ma da rasa tabbas sai ka dauka. Sarka kuma ji. To wa shiga dauka. Tashi ka bar gidan nan. Ya hukumi. Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan na fafe ku ta kutu. Bani da haƙƙi. Executive producer Lawal Ahmed, producer Abdullahi Tarore, and directed by Malam Aminu Asarab, and assistant director by Usaini Lambadaya. Bani da haƙƙi. And watch the movie. The saga is about to begin. Hey. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Kano Talk TV. Anan ne kadai wannan shirin zai rika zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 9 na dare.